Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sako zuwa gare ku ne ƴan uwa da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Musamman ƴan Niger kawai zalla shi nake tura wannan sako zuwa gare ku, ina kira dan Allah da babban murya. Ku sani ku ƙara sani. Wato ana cewa in bera na da sata daddawa kuma da wari. Wallahi so time da yawa lokuta da yawa naga bidiyoyi da mutane suke yatawa suna yi mafiya yawan mutane akan kiraye-kiraye akan matsalar kira. Akan damuwa da 'yan mata ko kuma mata suke yi su dawo suna kira wai suna cewa kullum suna aza matsalolinsu, suna aza ma Libya laifi, suna zagin mutane, suna mutane cin mutunci, suna mutane wulakanci da renin wayo. Amma ban taba yin magana ba sai a wannan karo da naga wata ta hito ta yi magana cikin girmamawa da ta yi. Abin da yasa kenan zan kafa hotonta in ƙara yi mata bidiyo ta musamman, amma yanzu ina fara kira gare ku 'yan uwa dan Allah dan Annabi. Mu mutane ne wa'anda ke kusa ne, kuma mutane masu mutunci masu daraja, kuma wallahi tallahi tun da dai Allah ya rufa mu asiri, Allah ya yi karrama mu 'yan adam ne, ba wani wasu 'yan rinin wayo 'yan kwalta 'yan tasha za su zo su dinga rina mu wayo suna mu wulakanci, ba za mu ɗauki wannan ba. Amma abin da muke kira gare ku dan Allah dan Annabi, ku yi zuciya, ku zama mutane masu zuciya masu kishi, ku dubi iya tsawon kiluluwan da kuke ɗaukowa daga gida, kuke baro gida ku shigo wata ƙasa, ku shigo wannan ƙasa ku zo, amma a ƙarshe ku zo kuna ɗaukar renin wayo, ana muku wulakanci, ana mutane abubuwa akan abin da bai taka karya ba. Kowane lokaci za ku ga wasu suna yin bidiyoyi suna kafe mutane, suna zuwa suna cewa wai ana kiran su ƴan Libya, kuna kiran su, kun ɗauki lambar mace kuna kiranta, kun ɗauki lambar mata aure kuna kiranta, kun ɗauki lambar ƴan mata kuna kiran su. Cimi ke damu ku, cimi ne matsalar ku. Dan Allah dan Annabi ku zama mutane masu tunani, mutane masu hankali, mutane masu zuciya. Wannan renin wayan da wulakancin da ake ya fara yin yawa. Haka kawai zaka ga wata ta zo ta kafe kamera, ƴan Libya, ƴan Niger kuna kira na kaza kuna yi. Wato abin da ke da kwai, duk wanda kuka ta zo ta ce ana kiranta. Amma idan ya zama cewar dan me yasa ƴan Libya kada ake yi ma wannan matsala, ƴan Libya kawai ake fama da su, shi da kenan ƴan Libya kuke yi. Ba ku kaɗai ne ba mutane, wanda akwai ƙasashe da yawa da suke waje, mutane da yawa kuma suna waje wasu ƙasashe, amma ba ka ganin 'yan mata suna kafa kamera suna cewa ayin ƙasa kaza sun kira su. To mi ma za a yi da su? Yanzu mutanen da ke Europe za su ka taba ganin wata baka ko wata ƴar renin wayo ta kafe kamera ta ce 'yan Italiya na kiranta? Hausa wanda ke da kwai Italiya ko kuma mutanen da ke da kwai Italiya ko rabin na Libya sun yi. Ka taba ganin wanda ke Ivory Coast, ka taba ganin wanda ke Gabon, ko wasu 'yan Najeriya, ko wasu 'yan Ghana, ko 'yan wata ƙasa da ke South Africa, ko wata ƙasashe na Larabawa banda ma Libya kawai, ko 'yan Saudiya ka taba gani sai an kafe kamar an ce suna kiran mata? Me za a yi da su? Wato ku gane suna ganin wannan abin ba soyayya bace, ku nuna musu kiyayya ce, kuma ba sa kamar ku. Dan Allah ku kuma ku yi zuciya, ku daina kiran matan mutane, ku daina kiran lambobin mutane.